to ga mu a Lagos ga GL ga GL ga yan habu a to ga Umar D baba gaskiya ne kai gaskiya ne garin nan ba mun je bidiyon waƙar kutakas kasi kurkutakas gaskiya bidiyon waƙar nan zai fa masu saurara ga a ina ba za su rika samun wannan bidiyon ba wai su shiga Murna Jakar TV ko kuma Abu Atwap TV abuwa Atwap TV to za ku ringa samun wannan waƙoƙi zafafa a cikin tashanmu mai suna Abu Atwap ko Murna Jakar TV duk anan za ku ringa samu. to ni ma na ce ku kasance da Murna Jakar TV ko ku kasance da Atwap yawa Abu Atwap za ka ce to bari an ƙara samu Abu Atwap din ko sai Abu Atwap Abu Atwap ko Abu Abu Atwap faɗi mu ji kai Abu Atwap kai fa Abu Atwap ni na ce Abu Atwap ce a wajen ina za mu je ne sai to ku kasance da Murna Jakar TV GL